Gaskiya Allah yi wa jagora albarka. Ina jin daɗin harkar nan da jagora yake yi. A sosai ma Na kai yara wajen nan. Da duk harkar da ci gaba. Dan Alhaji kai dan duniya. Yanzu nan ma muke labari. Abin da yake yan uwa ya ga dan uwa za mu hira kon kwasiya. Banni. Ai ba gare na ɓace ba. Me faru? Ba gare na ɓace yake ba yau dinnan. Yi hakuri zauna. Ni ba na son ga kana. Habadan Allah. Habadan Allah. In zuwa wannan jata mai albarka wanda ake albarin cewa ko da mai kazo mun fika to amma shi ai ba ƙarya bane ko da mai kazo an fika to a yanzu kuma mun yi sakaci me ya faru mun yi sakaci sai a ji a ɗauko wani ɗan shegi ya tsinan ne mara baki mai daga baki izo ina zage mana manyan mu kaf a jihar nan ban gane ba wai ba kake nufi wannan yaron mawaƙin nan mana mai zagin mutane ya zage mana manyan mu kaf amma ni kasan me ke damuna na ga yayi sababbin waƙoƙi yana jiran wannan mai sunkumen iso ka akan mulki domin i fito da sabon album ɗinsa na zage shi tsaf kai isa da gaya maka daina damuwa shi ba da mun halinsa ne shi ba kasan kana ji ana bakin ganga alƙur'an bakin ganga ne ya ba shi tarbiya yanayin kalangun da ake buga mai yanayin sa ne bakin nan dagaje wallahi kamar tsohon tana cewa habu to ai baka san wannan abu ba shi malam Isa shi fa wannan mawakin da kake magana na'am in dai zaka kyautata mishi to sai fa ya ci maka mutunci ai ni abin da ke da ba mu ya kyautata mai in da ka bashi sai ya ci maka mutunci shi in da a bashi ce a nono ya sha kenan a nono ya sha daga can ƙauyen nasu to ba tarbiya wannan lungun nasu ƙauyen nan can cikin wancan ya zo garin mu yana ta zagin duk mutumin da yake to da daraja to ina ba mu shawara Suleiman ina bai ba mu shawara ya kamata kanawa mu dawo mu natsu mu gane cewa lokacin da ya zage na garin nan nasu ya samu zaman lafiya na garin ba fin suka ni ma na sani dan da naje naga haka na ce to kai ya na ganka a furgice a ya ji wuta ya ji maza a garin ka san haka gaskiya ne wannan abu to sama wannan na kai yanzu na ja ta mu ne yanzu wallahi bawan Allah nan in ya sauka kaga tun daga baccin sa har gingadin sa kai har mabukin da yake akan gado ba yanzu ya gama zage mu kabba ya gama zage wancan ya zage wancan to ai daga mu har iyayen ba mu da abun faɗa kuma ka san me faru to baka san yaran nan sai ya zage shi ina malam Isa baka san wani abu ba ai wa'anda ma ba su da abun faɗa ya zage su ballantana wannan to na ga ai su suke da abun faɗa buhu ma dan haka yana nan ya tama masa shi zai samu damar zage shi dan Allah ma aboki na akwai wata waka da ka taba rera min wala na ji dai ina farin cikin wakan nan da naji kai na ji dai ina nishadin wakan nace gwara ka shiga studio ka rera ta dan yi ta dan Allah inji saboda farin cikin wannan abokin Allah da ramu kai da ramu da Allah mu muna fahimta kuma mu muna da ganewa in dai akan kwankwasa mun dade da zaucewa mu muna fahimta kuma mu muna da ganewa in dai akan kwankwasa mun dade da zaucewa mu muna fahimta kuma mu muna da ganewa in dai akan kwankwasa mun dade da zaucewa